to Allah zai umarni ya rubuta maka lada har ka warke. To wannan shine kawai sirrin fa'idar ka dauki abin da zaka iya kullum amma idan a'a kana yi da yawa wata ran kai ba wata ran kai wata to ran da kai a rubuta ran da kai kuma shi ke rubuta ba amma idan ka dauki wani adadi kullum kana iya yin sa to wannan kaman wani wato ka zama kaman kayan lissa ne amma wani fa'ida za ka baka da zarar rai lafiya ta kwantar da kai to har ka warke kana rubuta maka ladanka amma kana yi in kai bulaguro halin bulaguro baka iya yi ba ana rubuta maka ladan wannan yana da hadisin manzon sallallahu alaihi wasallam saboda haka wannan shi ne amma ba wani kayyadewa mutum yana daukan gwarwar abin da zai yi wala tambaya shine bayan da muke salatu ala sallama yana da dama amma wanda annabi ya koyar shine ibrahimiya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallallahu alaihi wa ala ibrahima innaka hamidum majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin